Likitan waka ne da Abdul Hadi maradi. Yau ranar farin ciki ce, kowa ya farfito sai ku fito mu je a tare mu wake shugaba. Yau ranar farin ciki ce, kowa ya farfito sai ku fito mu je a tare mu wake shugaba. Farko rabbana nake sawa, wanda shi ya ban dama in ta saro yabo gunda amadi. Annabi ginshikin halittu kaf, na yi tabbaci zuwan macikin ta duniya, kai ne ka zama sannadi. Annabi ga nan gare ka, ai mana da fa'i in muka yo yabo ka karba a yamu bajali. Yaban ka ba za mu daina yi ba, ya mai kausara. Duk wani matsayi da girma bayan ka zai biyo, tun da ilahu ne ya ma girma mai alamtara. Annabi samu cetonka, mu ma ka zai kiri ranar lahira mu kalle ka da adani. Ga irga bana ka ne, yarda da ni fage na kaunar ka ne ta yin gaba. Kara nasar da ni jikinka na yi ta wasali, ka cika duniya da haske. Nura shugaban annabiya aba Fadima, ga mu mun fito yarda da mu mukai ziyara ko da Madina ma. Shugaban halittu hasken Ubangiji, wa ya rike ka ne ya taɓe ni ban gane shi ba. Sannan Rasulu mai gidana abba ga Fadima, mai ceto a rarkiyama ne ba waninsa ba. Taka lafiya masoyina ba kamar ya kai, kai Allah ya ba muƙamai ba za a kai ka ba. Garkuwar Allah dan Aminatu, sai billahi karbi begen da muke ta yi maka. Cutar sanka ta shige mu ta kama ruhu, ka yarda mu ganka ko a barci shine waraka. Annabi ƙara tausaya mana burin idaniya, kallon wanda ya ga Allah har ya bashi sirrika. Tawassuli da Fadima dan Sayyidi Ali, dan Usman har Abubakari wanda bai jira, dan Maulan mu Shehu Tijjani har da Barhama, dan Shaka Dahirin muka tura anan nake bara. Nan ne zan tsaya Abdul Hadi dan Maradi ne, dan Likita na Waka dan Jigawa mun yi kirkira. Yau ranar farin ciki ce, kowa ya farfito sai ku fito mu